Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Masu bibiyar wannan channel ta mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon. A yau za mu koyar da wata hanya da mutum zai bi ya yi bidiyo na cartoon. Sannan kuma abin albishir ga wannan bidiyon shine za ka yi amfani da application ɗin kyauta, duk da cewa akwai abubuwan da sai ka siya a nan kuɗi. Insha Allah zuwa nan gaba za mu iya yin muku bidiyo wanda za mu iya hakin din abin nan din, wanda za mu iya hakin din application din ya kasance na free. Kafin mu shiga cikin bidiyon, ku kalli dan bidiyon da muka hada da application din. Sanudayaki. Yo wasan nudai. Kolam kana kan computer mi kukeyi. Aina duba golden TV Hausa ana. Mina golden TV Hausa. Ha. Mina kukeyi dauriya. Najikin si iba kisan golden TV Hausa ba. Mina kafidamin. Washington Tai YouTube channel C. Misukeyi koyarwa. Sinako yarda abubu wa da dama. Kamarmi. Kamar Yadda akase min kudai online. Yadda ke budi YouTube channel. Yadda ke yin logo. Saran sai kinchi ga kingani. Arena Janaduba. Thank you. Kamar yadda kuka gani, wannan bidiyo din mun haɗa shi ne da wannan application ɗin da za mu koyar da ku yanzu, domin kasancewa da mu ku biyo mu cikin bidiyo. Amma ga sabo a wannan channel ɗin, wanda bai danna mana alamar subscribe ba, zai ganta da jan rubutu yana taɓawa za ta zama baki, sannan alamar ƙararrawa za ta fito, shi ma sai ka taɓa ka zaɓi mai all ɗin nan mu shiga cikin bidiyon. Farko za ka shiga cikin Play Store kamar haka. Bayan ka shiga, akwai wani guri a sama a rubuta search for apps and games, sai ka shiga gurin. Bayan ka shiga, sai ka rubuta Flotagon Story. Bayan ka rubuta, sai ka taɓa alamar search, zai kawo ma wannan, to shine Flotagon Story. Sai ka fara downloading ɗinsa, zai kawo ma nan gurin, sai ka taɓa now. Zai fara downloading kamar haka. Bayan ya gama downloading, zai fara installing kamar yadda kuke gani. Bayan ya gama installing, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta open. Zai buɗe wannan fuska ɗin, sai ka taɓa allow. So zai fara downloading ɗin files kamar yadda kuke gani. Har yanzu yana downloading ɗin file kamar haka. Bayan ya gama downloading, zai buɗe wannan fuska ɗin, shi ma za ku ɗan jira shi kamar yadda kuke gani haka. So bayan ya kai 100 shi ma sai buɗe wannan fuska ɗin kamar haka. Za ka shiga gurin nan da aka rubuta create video, sai ka ɗan jira. Bayan ka shiga, za ka zaɓi irin background ɗin da yake so ya kasance. Nan gashi sun sa living room. In bai ma living room ba, sai ka taɓa gurin, sai ka je ka zaɓo a cikin nan ga gallery na, sai ka zaɓo irin background ɗin da yake so. Ga su nan kala-kala, ga su nan kowanne, amma wannan za ka ga alamar kamar abin junior ɗin nan, shi sai ka siya. Amma akwai na free, ga shi kamar wannan free ne, ga waɗannan duk free ne, ga su wannan ma free, ga shi wannan free, wannan free, ga su nan dai duk kuna gani. So ni bari ɗauki wannan na kwamfuta ɗin, shi ma free ne. Bayan ka ɗauki background, abin da ya rage ma yanzu sai ka ɗauko actor. Shi kuma inda za ka ɗauko, sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta no actor ɗin, sai ka taɓa, sai ka zaɓo wanda kake so a ciki.
So akwai wanda ba sai ka siya, akwai kuma wanda free ne, kamar wannan Samir a free ne. Bari in ɗauko shi. So bayan ka ɗauko shi ga ciya nan, amma a nan gurin an sa behind the chair, sai ka shiga gurin. In kana son ya kasance akan ciya ɗin sai ka taɓa ciya, kun ga ya hau. Kuma kana son ya kasance a tsaye sai ka taɓa gurin ka sa behind the chair. So sannan sai ka in acto ɗaya ya ishe ka to, in kuma kana son ka ƙara sai ka ƙara taɓa no acto ɗin, sai ka ƙara zaɓowa mace kake so ka sa a gurin ko kuma namiji. So sai ka ƙara zaɓowa. So bari in ƙara ɗaukan wannan Lizzy ɗin. So kaga nan an sa on the chair, to sai in sa ita kuma behind the chair. So ga ta nan ta tsaya a kusa da ciya. Idan haka ya faru sai ka taɓa wannan alama, sai ka taɓa. Kana taɓa yana nuna kenan za ka fara rubuta musu abin da za su ce da sauransu. So yanzu sai ka fara zaɓen acto ɗin da kake so ya fara yin magana. Bari in zaɓi, ga su nan dama guda biyu ne, Lizzy macen sai Samir namiji. Bari in zaɓi Samir, no Lizzy. Bari in rubuta abin da nake so ta faɗa. Bayan ka rubuta, so akwai yanda za ta yi ɗan yi motsi. In kana son ta yi motsi ko kuma kana son ta tsaya a haka kawai ba tare ta yi motsi ba, sai ka bar shi a neutral yanda mashin yake kasancewa. In kuma kana son wani irin yanayin motsi da kake so ta yi, sai ka taɓa wannan neutral ɗin, sai ka je ka zaɓo wani irin motsi da kake so ta yi. Ga motsi nan kala-kala. So ni bari in sa wannan waving ɗin. So bayan ka gama sai ka ƙara taɓa wannan alaman again, sai ka ƙara zaɓo acto ɗin da yake so ya yi magana again. So bari in sa Samir a gurin, sai ka rubuta abin da yake so ya faɗa. Yawwa. So shi ma idan kana son shi ma ɗan yi motsi, shi ma sai ka taɓa gurin nan na neutral, sai ka zaɓo irin motsin da yake so ya yi shi ma. So shi ma bari in sa yi waving ɗin. Bayan nan sai ka ƙara taɓawa. Duk lokacin da za ka rubuta wani abu ko za ka sa wani abin nan sai ka taɓa gurin. So bari in ƙara taɓa nan, sai in taɓa Lizzy. Bari in rubuta. So a bayan ka rubuta abin da yake so sai ka ƙara taɓa nan, sai ka ƙara taɓa shi again, sai ka ƙara taɓa acto ɗin, sai ka zaɓi acto ɗin da kake so ka abin nan. Bari sa Samir a gurin. So a bayan ka rubuta sai ka ƙara taɓa wannan alaman, sai ka ƙara taɓawa, sai ka taɓa gurin acto ɗin nan, sai ka zaɓo. Bari in zaɓi Lizzy, sai gashi kamar haka.
So kuna ganin yadda nake yi dai, sai ya ƙara taɓa nan, sai ya ƙara taɓawa, sai ya ƙara zaɓo acto sai mai kenan shi zai ba da amsa. Bari in zaɓi irin motsin da zai yi. Bari in sa shi yana dariya. So gashi. Bari in ƙara zaɓin shi. Bari in zaɓi easy dai. Za ku ga ina raba rubutun ko da cewa ya dace in dinga haɗa su, saboda ina son su dinga faɗa ne a slow. In ka haɗe su za ka ji sun faɗi wani gurin ma ba tare da ka ji ba, za su faɗa ne da sauri da sauri, amma in ka raba za su dinga faɗan magana ɗaya bayan ɗaya. Shi ne kawai abin da ya sa kuka ga ina abin nan. So kuna gani, bari in ƙara zaɓar sanyi. So sai ƙara taɓa nan wurin, nan again, sai ƙara taɓa gurin nan, so gashi kuna gani. Sai ya ƙara taɓa nan, ka gama rubuta abin da ya gasu sai ya ƙara taɓa nan, sai ya ƙara zaɓen alto. So kuna ganin da yadda nake yi, fatan kuna biyo ni. Sai ka ƙara zaɓa acto, so gashi na ta rubuta, na fatan kuna biyo ni.
Ina fatan kuna biyowa. Yanda ake samun kuɗi online. Yanda ake buɗe YouTube channel. Yadda ake yin logo so bayan na rubuta sai ka taɓa nan wurin sai ka zaɓen dizi so gashi na gama rubuta bari yi play din shi kuji. Bari mu fara daga farko. So kun ga yadda ake yi. In kana son kai ajiye shi zuwa kan wayanka sai ka taba wannan alamar, sai ka taba wannan render video sai in kana son kai exporting din shi with subtitle abinda ka rubuta kenan suna faɗa gashi kuma a rubuta a ƙasa sai ka taba nan, kuma baka so sai ka taba wannan na ƙasa. So bari in taba nan wanda yake da subtitle. So kamar yadda kuke gani yanzu ya gama. Idan kuna son ku yi saving din shi to gallery sai ku taba nan gurin. Idan kuna son ku share ɗinsa zuwa WhatsApp ko kuma YouTube ko kuma ko ina dai gashi nan kuna gani, ko Gmail ko Bitmate ne da sauransu. Kind master ne ma gashi gurin da za ku yi. So ni bari in share ɗinsa to WhatsApp. So gashi ina shaɗinsa zuwa WhatsApp dina. A yau anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu.
ku biyo mu a gaba domin ganin yadda za mu kawo muku ci gaba da darasi akan wannan application ɗin. Sannan za mu nuna muku yadda mutum zai tsara karakta. Mutum zai iya kasancewa yana son mutumin da zai amfani da shi ya kasance tsoho ko kuma dai mai wata iriyan halitta ko kuma wani irin karakta dai na daban. So in kuka biyo mu a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda ake tsara karakta da kuma sauran wasu abubuwa da ba mu nuna a cikin wannan bidiyon ba. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sai mun haɗu a bidiyon mu gaba. Bi salam.